Mama ki ganci kuwa? Ban gan shi ba. Wallahi baba da gan shi ba. Ko rana ma aka yi daga can. San hana ki gan shi ne? Wallahi ko. To shikenan. Zan taimaka miki amma na minti 2. To. Idan oga ya zo za a samu matsala. Minti 2 kadai na baki. A'a ba zai zo ba. Ba da ba. Ba. Ya abinda suna isa da su same ni nan. Uma. Minti 2. Allah miki Fahad, ka ban mamaki a rayuwa. Fahad ka bani mamaki. Fahad me yayi tsanani? Me yayi zafi? Fahad inda har zaka raba yarinyar nan da rayuwanta. Me tayi maka da zaka raba Rahama da rayuwanta? Me Rahama tayi maka? A duk san da yarinyar nan take maka. A ƙarshe sai ka kashe ta. Umma, kin san halina, kin san abin da zan iya yi. Umma, kin san irin san da nake marama. Umma, kin san irin kauna da nake yi marama, Umma. Ba zan iya mata koda kwazo ne ba, Umma. Umma, wallahi tallahi ba ni na kashe Rahama ba, Umma. Taya hankali zai kwanta kanki an. Na rantse da Allah, Umma. Wani ne ya kisan ni kuma suka dau alhakin suka daura mu, Umma. Cewa suke sai sun kashe ni ma, Umma, ba su bani da rabo wallahi tallahi. Yanzu kana nufin ba ka kashe Rahama ba. Ba ni daga ce ta ba, Umma. Kullum duka na suke, Umma, ki duba yadda na koma don na yi baki na lalace. Su ɗaya suke bani abinci a rana. Ba abin da sai faru da kai Fahad. Kai haƙuri. Ka ci gaba da haƙuri, ni kuma zan ci gaba da addu'a. Allah sai ya bayyana gaskiya cikin al'amarin. Umma, wallahi ba su kyale ni ba, sun kashe ni, Umma. Ba za ka shi. Oga ya dawo. Kuma kin san na faɗa miki cewa in har ya san cewa kin shigo na mu samu matsala da shi. Don bai sani. Umma, ki yafe min laifukan da na yi miki, Umma. Ba za ka shi ba.